أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa musulmai, ina taya mu murna ga wannan rana ta Juma'a wacce ta kasance 2 ga watan Safar, wadda wata ne na biyu daga cikin watanni na addinin Musulunci, shekara ta 1448 daidai kenan, wanda ya zo 17 ga watan 7 2026. Alhamdulillahi, muna godiya ma Allah bisa aron rai da ya bamu da lafiya mu kashe da wannan lokaci da kuma wannan wata lafiya. Sai mu kokari gurin amfani da wannan dama, musamman irin wannan rana ta Juma'a, na mai da hankali akan abu gaba guda uku. Na farko shine yawaita istighfari, neman gafara bisa ga ayyuka na zunubai da aka yi, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Sai kuma a yawaita ambaton Allah domin neman kusaci da shi Ubangiji da shi bauta. Kuma ambaton Allah ko yana nan daga cikin jajircewa da sai ba gurin yin ibada akan lokaci, yawan zikirin Allah, la ilaha illallah, da kuma karatun Qur'ani da dukkan wasu nau'o'i na ambaton Ubangiji. Sai kuma gaba ta gaba mafi girma ita ce yawaita salati na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan rana ta Juma'a, domin neman kusaci a gare shi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, muna godiya ma Ubangiji da wannan lokaci da wannan rana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya amsa mana dukkan ayyukanmu da alkhairi. Assalamu alaikum.